ban san baka da mutunci ba sai yau. Ba mu da mutunci. Gabara mara mutunci banza sha Shashashu dai. Wallahi shashashu dai. Dan nauye ka da wannan tayani mun. Da yake kai dan mara mutunci ne. Ba ka yu arin fanna. Bai ba ta rabanin nake ba illa da kai mun ne nake so. Nami. Ba sani ba. Illa me na maka. Ba sani ba. Aikin da kuwa an dauke yi. Yo an dauke mu aiki shi kenan sai ka rinka zagaya kana mara mutunci. Nami. Na sai kaji na kai yariya ka zagaya ka to rabo na ne. Kai da kaje kawo da reta ka kwaye mata samiru ba. Na kwahi banza. Ni ma na ɗiba banza. Wallahi. Wallahi I am not wild. I am not kai. I am birkitacce. I am harkitacce kaji. Ni ma this one is no mental. It's mental. Yawa. This one na wicked man. You are mahaukaci. Simple man. Educated man. It's terrible. Billahi lazi. You are bakin ka is over. Yes. It's over. Yawa this one na baki na computer be this. Yawa this one is na ilimi. Wallahi. Who? Yes. Who? Na baki na computer. You are stupid. Aha. Now she. Na too stupid. Now she. Now she come. Yes. Now you are sentimental. This one you are sentimental. This one I say you are sentimental. You are sentimental. No. Na sentimental is it don't die. It dies. It dies. I am Tamama. Kuma wallahi ka biya. Billahi la wallahi godiyar ubangiji. Yes. Ni ma ina godiyan ubangiji. Kuma me? Yes, this one na godiyan ubangiji. Anytime na sallah. He said na aiki. Kuma John ba. Wallahi John I will come my gida. I will thinking akan ka. Yau wani ma. Wai zuwa wata hanya ka ba kore ka daga aiki. Allah ya kai mu. Amin. Nafsan. Rusau din da aka yi a garin ku ai kai ma a rushen kake. A rushen nake. Wallahi a rushen kake. Rushen nake. Ni na san inda zan farke. Ni ma na san. Na san. Wallahi. Wallahi. Alquran he ma ba ƙara kai ka. Ka fara ganin komai ba. Wallahi. Ka gani kai ma. Wallahi. Kai ma na gani. Ba da ya be maka ba komai. Ni na san inda zan farke. Na ga heken da zai raba ni. Ai wallahi zuwa zan yin ziga tan ce zabo zan ci yau. Kuma wallahi ka kawo zabo. Gida. I will give you certificate. Daga nan har ta sassara ba shegen da zai zo karɓi rabanu a gurin ka. Thank you, no problem. No problem. Kuma wallahi na ziga ta wani zabo zan ci. Na ce ka zo mu tafi aiki. Oga sai kaza yaro ya ɗebe.